Na zo neman taimako. Taimakon me? Aure ne zan yi ina ba su da abu da za su ba su wani aiki. Kin taba aure? Ina taɓa aure. Ƴaƴanki nawa? Wa zaki aura ko zaki koma gidan mijinki ne? Wani ne zaki aura? Ya sunan shi? Sunan shi Muhammad. Muhammad. Ina iyayenki suke? Mahaifina ya rasu. Mahaifiyarki ba? Yana ne. Tana nan? Me kike bukata a taimaka miki da shi? Kayan aiki. To wani na iya tambaya me yasa da kika zo kika faɗi wani abu daban? Faɗi abin da kika faɗa can kawai. Eh? Bakin ce wani ya ce miki sai kin faɗi wani abu daban ba sannan za a taimake ki ko ba a taimakon na nesa? Wani ne yanzu ya ce idan ba na yi ƙarya ba. Na ce a nesa nake ba za a taimaka ba. Na ce a Kaduna nake ba za a taimaka ba. Shi yasa kika ce a Zariya Jibo? Menene abin da ya kawo ku wannan ma'aikata? Me kuka ce da kuka zo neman taimako? Da wace kalma kuka zo neman taimako? Kalmar dama mun zo ta ce ita budurwa ce kuma ni ba na son in ji daɗin haka ba. Ba son in ji daɗin haka ba. Me gaskiya akan abin da ta faɗa? Akan gaskiya bazawara ce ita. Tana da 'ya'ya? Guda nawa? Guda 3. To me musabbabin wannan canza magana da kuka yi? Ita ta riga ta ni ba da ni aka ba, ta riga ta zo ta riga da abin da ta shawara da ni ba. Sai da ta koma ta ce in na dawo ba abubuwan da ya faru ba abubuwan da ya faru ce bai kyauta ba. Da kin sani ki gaya mun farko in ba a taimake ka a taimake ka in ba a taimake ka ba a taimake ka. Idan almajiri ya je bara ba za a ba shi ba za a duke shi ba haka ne sai a ce ana baka haƙuri. Kuma haka bane ne ce mutum na wata faɗa shi alfa inna wallahi da an rubuta yanzu ba inda za a yi abubuwa ne shi a dama mana aido da ne tuna kin yi gidan wani ana rubutu ne kina magana ana rubutu kina magana ta ce ta yana a amma menene alaƙa ki da ita? yarinya ta ce ke kika haife ta? ya ta ce mu ita mata ubanta ne wani ne zai ce haka ta ce to diya zan ta ce to ai ta riga ta kai duk kyauta na mata kace kace a gida ya gaban kuɗin nan wallahi na mata ne da take ganin ce ko ba a kariya. Saki nawa ne tsakaninta da mijinta? Kwata ma ba komai. Ba komai? Dama mijin dai sai a hankali dama ya mata saki ɗaya biyu ya mata saki ɗaya ƙara mata kuma saki ɗaya. Masu iya magana dai kan ce kasuwar ƙarya ci guda take sai mu yi fata Allah ya shiryar da mu. Ƙarshen rahoton kenan Salisu Gwagwada DITV gari ya waye.